Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (EFCC) ta gurfanar da wasu 'yan Indiya uku tare da wani ɗan Najeriya a gaban kotun jiha ta Kwara da ke Ilorin ranar Laraba 17 ga watan Disambar 2025. Ana tuhumarsu ne da laifuka biyu da suka shafi haɗin baki da aikata zamba cikin aminci yayin da suke ma'aikata a kamfanin Camstel tsakanin watan Nuwambar 2024 zuwa Satumban 2025. Hukumar ce ta sanar da hakan a shafinta na X, sai dai waɗanda ake tuhuma sun musanta dukkanin zarge-zargen da ake musu a lokacin da aka karanta musu ƙararsu a gaban kotun. Bayan hakan, lauyan EFCC Cosmos Okon ya nemi a tsare su a hannun hukumar gyaran hali har zuwa lokacin shari'ar. A gefe guda, lauyoyin waɗanda ake tuhuma sun nemi a ba da belinsu saboda laifukan da ake tuhumar su da shi za su iya neman beli. Amma kuma lauyan EFCC ya ce wasu daga cikin waɗanda ake tuhuman 'yan ƙasar waje ne kuma suna iya tserewa idan har aka sake su. Sannan ya nemi kotun ta hanzarta shari'ar bayan sauraron hujjoji daga kowane ɓangare. Alƙalin kotun Suleiman Akambi ya ɗage shari'ar har zuwa ranar Juma'a 19 ga watan Disambar 2025.